kan da magani karin mahallaka maka wani wasiƙa da me zai karanta kurma ne wa zaurace me za ya fahimta sai ta ka cikin ɗaka waye ya tsinta ku bincika cikin jaka ko za a ganta ciwon cikin barewa wa zai duba ta har ya san tana da cuta sai wanda ya yi ta kin daɗe a zuciyata kin ki fahimta shekaru a can a baya wata ran talata kin ki kalliya kamar na ta sarauta na kika sace zuciyata Fatima Binta na walida na ji mauta na ji gata na zamuta haka yake jeji kai wasu kuma lokaci an ce bako ne ke nazarta ya sami wanda ya zamto gawa ya tuka mota gari da lafiya a ciki ake bajinta ya sa an yi fama da makanta ya je farauta gurgure da ba kafa gabe banta ta ya za ya tura sabo gare ta tuna take ta jikina na azabta likita ya yi duba ni kuma babu cuta illa ya ce damuwa ta in je rage ta in ba ka ba za ka mini illa a zuciya ta mutan gida ya musu bayani na babu cuta sai dai su zo su tambaya ni me na bukata su kansu sun kasa ganan da damuwa ta domin ba lafiya cin abinci a ƙasan takulin na zaman maraici na rabauta ban zama cikin abokai na kaɗaita mu ɗan gida sun sana gaba in faɗe ta damuwar da ke a raina waɗanda huta na gas da kai ina ta kuka rashin fahimta bare isa da santukana da zan kuɓuta da nauyin kalli idan mahaifa in ce soyayya da kunyan kalli idan mahaifa in ce musu binta ai ban gudu